Bana an sha maulidi kuma na san duk kun gani. Ni na fahimci abubuwa da yawa a maulidin bana, idan kuna so in gaya muku su a gurguje. Na fahimci abubuwa. Abu na farko, an samu wani babban alkhairi. 'Yan maulidi sun yi izgili da sunnan manzan Allah, amma abin ya zama alheri. Ana ganewa? 'Yan maulidi sun yi izgili da sunnar annabi. Wai ga wasu 'yan maulidi sun saka hijabi har ƙasa da niƙabi, sannan suna tafiya da nisfu sak, wando iya ƙauri, sannan ga asuwaki ga ƙur'ani. Bi ma'ana 'yan maulidi suna nuna wa duniya cewa kun ga shigar ahalus sunna bayin Allah. Ko ba haka ba? Suna gaya wa duniya wane ne mu? Su a wurinsu izgiri suke yi, mu kuma a wurinmu wannan alkhairi ne domin nasara ce. A'a, yanzu idan aka ce ka ba da misalin ɗan maulidi, ai sai ka duba mahaukacin unguwarku ka nuna. Abinda muka ga suna yi kenan a titi, magana ta saboda Allah. Ana ganewa? Su kuma sun yi misalinmu masu asuwaki. Asuwaki sunnar wace ce? Annabi Muhammad. Wando rabin ƙauri sunnar wace ce? Annabi Muhammad. Sanya hijabi har ƙasa shi'aru ne nawa na addinin musulunci. Wajibi ne daga cikin wajibai.